gashi nan ki tafi na sake ki. Ka sake ni kuma? Na sake ki sai me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi? Oh baki san me ya faru ba. Yanzu fi sabilillahi uwar gida ki dubi yadda rayuwata ta kare. Saboda na gaji. Rayuwata ta lalace ta daidaice. Da ina da mota ga katon gida kamar ina cikin wannan amma yanzu ki duba dan inda na dawo dan akurkin nan wallahi ba zan iya ba dan haka ki kama hanya ki tafi na sake ki. A da ina da mota ina da mashin din na sayar da su. Amma kai yanzu kana tunanin ni zan sa hakan ta yiwu? Kai baka yarda da kaddara ba? Kamar ya ban yarda da kaddara, ai yarda da kaddara ce yasa muka kai wadaka. Kuma ke ma ya kamata a yanzu ki dau kaddara ki tafi gidanku. Wallahi ba zan iya zama da mai farin kashi ba. Sa wayan nan a asibiti. Sa alaikum. Ki duba cikin account ɗinki zaki gana tura miki naira miliyan 10. Hege baki. Gadan da aka raba na sai tura miki hakinki. Yawa sannan mijinki. San tura miki miliyan 3 sai ki bashi. A'a ba sai ka tura masa ba. Yaya zan tura ba ofe na ka sabon. Hello? Hello? Amma anya kai kana jin tsoron Allah ko mai gida? Anya kai musulmi ne kuwa? Ni fa kin ga alkur'an prank nake miki. Ni fa wallahi prank nake miki kawo ta lafa dana. To yanzu boka me za a yi? Bukata za ta biya. Ba ma karɓar sadaka. Ba ma karɓar kuɗi a gurin nan. To boka yanzu ba ku karɓar sadaka me za a bada? Abun da shedanin mu suke bukata shine za a kai ki ɗakin duhu a ji gwagwai. Ɗakin duhu? Me kuma gwagwai? Idan muka shiga ɗakin duhu za ki san gwagwai. Na fahimci ku ne irin la'ananin nan wanda Allah ya tsine ma, wanda idan mutum ya zo don ku masa wani taimako na rayuwa sai ku dinga neman sa da fasikanci. To gwamma in je in zauna in lallaba rayuwar aure na da mijina, ta fiye min wannan shashancin da shirman da hauka. Bari ka ga na yi ritaya. Ina zuwa kawai da tara an tashi kawai ni ma na sulafo da nuni gida. Ina san ki na ya ba da halinki. Kai ƙarya kake wallahi duk can jikinka alkur'an bata kai ni ba. Wai kai a wani haka ne kake da wani kyau kalle ka duk abu bushe. Kai dakata duk ba ma wannan ba ina makarantar da na tura ka. Ina zuwa kawai da tara an tashi kawai ni ma na sulafo da nuni gida. Kai ban gane an tashi ba kai ƙarya kake wallahi Luka Mafis. Yanzu in tura ka makarantar ka daga can an tashi ƙarya kake wallahi. Kamar iya Luka Mafis kai ko zaka da ke ni ne babban yaya. Ai hawaji. Babban asiri hawa yaya ina ne ina dukan dan daba. Dan daba? A'a kai dan tsaya. Bari mu nuna ma da babban yaya. An wala. Haka ce ba ka ji. Dan shekiya. Babban yaya dan Allah kai fa nake jira dan Allah ka fito fa dan Allah dan annabi babban yaya. Kai waye zai fito? Ai ina nan ba inda zan fito. Dan Allah ka fito mu sasanta babban yaya. An faɗa ma ban da hankali kwanaki ba haka aka yaudare da aka yi min sara duwawu so kake ƙara fitowa ka mun sabo. Mutumar babban yaya su ai suka ci amanar kuma ba ga mun ba Allah wallahi shi kai jina ne kai fa akwai malukin da sai taba ka ina raye. Kai bari fa ka je faɗa ba wata gaskiya da baka sani ba ina nan gudawa ta kama ni kuma kahi nake in ka ga na fito sai gobe da safe. Badan Allah babban ya ka fito wallahi ciki na ne kawai ake screenshot a ciki Allah. To shikenan naji amma ina so kai mun wani alƙawari guda ɗaya ka faɗa cewa fa in na fito ba abin da za ka yi mun fa. Ban yaya in Allah nan Allah baka fito ni fa so nake fa mi sulhu fa koyo mu daidaita ba wani abu bane ba wannan abin da kake gani dai iska ce fa. Yauwa shi ya tuba a ba na ci guda ba bari in wanke takwa hai yanzu na haƙi iska yanci kai harkar da ba daɗi kai ga irin ka nan ka zuba mutum ido kai da kwai ya rigijin kana kallon mutum. Ina amfanin kayan da ake yi babban ya ina wuni. Haba babban ya haba bismillah ga waje zauna mana haba. Ban yi lalacewar da kana ina sama kana ƙasa ba bismillah zauna babban ya. Wallahi zauna a gunka na ban ma babban ya. In goma maka mu. Ina wannan Zauna mi magana babban ya. Kan ma ba ka sa ran bago. Haba babban ya. To shike da. Ka san fa ina jin tsaka. Yagwa.
wato kana ji na ina jin ka babban yaya